da sujuda an ka sujuda suna toshewa kada a zo gurin sallallahu alaihi wasallam na ba kai bai za sabatun musibatun bima ga da mata yidin summa ja'u kalifuna billahi in radda illa ihsanan wa tawfiqa kaifa ya Thank you.
shi ya kai wurin. To shi kuma sau ba mu sai ya ci abinci kwana uku. Ina fata an gane. Kwana uku ana bin kan shi ya ci abinci ya ci. Aka rasa me yasa. Sannan ake tambayar shi me yasa ne ka? Shi to, ni da ma burina da ƙaryata ko na yi da a ce ina wuri ɗaya da manzon Allah. To Allah ya san kanka aya ya ce manzon Allah ba yana matsayin shi daban. Ni ko wannan shi ne ta da ɗan haka. Ni kuma ina san shi. To shi ne sai aka saukar da wannan aya wani illa ya wani suna. Wanda ya ba Allah da manzon Allah, kula ya kama da zai da al'amar na yi wa alaihiyar. Suna cikin zaɓi da wanda aka yi masu ni'ima. Dina siddiƙi da wasu yada da misali da siddiƙai da shirinai da tsari. Misali nan ba ku ɗan zamani. Kana da aboki kun yi karatun boko tare. To kai sai Allah mai da ka direba. Shi zai shiga harkar siyasa. Sai Allah ya ba shi shugaban ƙasa kuma ba na ɗin kuke raba da shi wannan aboki na ka ya zama shugaban ƙasa. Ka kuma sana'a tuki kake. To sai ya ci shugaban ƙasa Allah ya ba shi. To za a ce ba president ko gwamna ne ko waye ne. Direban da ya yi da shi ne tuka. Ba wai sauran da kake so ba a shi zai zaɓa ma kanshi direban. To kana can ƙauye kayan a rantsar da shi sai aika ya ce a neman wari. Ana kawo ka ya ce to tuƙi ne za ka tuƙa ni duk inda za a yi ka za ka tuƙa ni. Kun ga wannan ai soyayya ta gawo saboda aboki ne ko tare kuke. Ba ku taɓa saba ba. To sai a ai maka duk ƙa'idojin da ake a gaya ba ƙa'idojin tuƙi su gaba ƙasa tun da ke zuwa ba ko ba ka iya. To ba a yi kaza ba a yi kaza an kaga mun ɗaga hannun kaza a cikin mutu su karanta da ku. Irin sanyin da shugaban ƙasa ke ji ciki na AC na mota irin shi za ka ci. Kun ba ka yi shi ba tun da kai gaba kake wani komo ko. To me yasa soyayya ta jawo? Duk irin motar da ya aka zo mai ko mai tsadarta kai za ka fara tuka ta kai za ka zata ta inda za ka ci. Ka ga soyayya ta gama daɗin da yake ji kana yi to shi ne wani aka yi da sauraro. Don da yana tuka mai da wani wanda Allah ya ka ce wa wani da rasuwa. Alhamdulillah wa rasuwa. Allah ya kama alladhi na al'amalla wa alayhi. من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واسرع اولئك رفيقا ما بين لهم التاريخ ابو كنتك تاري نعم ذلك الفضل من الله وكفي بالله عليما وكاتب ان ذلك الفضل ولا فلا تبقى قريش له tun da ya ƙoƙarin shi ne ina ka yi shiga aljanna da manzo Allah zai shiga. A'a, ƙauna ce da soyayya da yake yi manzo Allah. Zalika al-faral, wannan faral ce daga Allah aka fi billahi. Wani ya isa mai rokaci. To haka soyayya ke ba mutum abin da bai samu ba. Lokacin da Shehu Islami, Burhanu, radiyallahu ta'ala, shi Tijjani ya tura ce shi je ka yi ta yi sai mai izini komi ya ce ni ne ba annabi ya taiwa da kan shi to saboda mu ɗan gida ne shabakai ne je kada shiga fara to ga shi ya shiga fara duk duniya ta san yana fara nan ga Allah shi ya Allah ƙara da shi na ayyuha alladhina amanu khudhu hizrakum fanfiru sibatan wa anfiru jami'a. Ya alladhina amanu ya ku masu imani khudhu hizrakum ku riƙe ƙarfi fanfiru sibatan ku tahi daban daban da fanfiru jami'a ko ku kuna ku tahi baki ɗaya in za a ta yaƙi.
wa'inna minkum tawashi kaza wa'inna minkum lawallaybada bayna sa'atkum musibatun qala kana wallahu alayhi illakum ba'un shayda to shine yake cewa wa'inna minkum lawallaybada an cikin ku ana samu lafiyar kan baya in sun in an tayi su dawo baya suna ga mutane kawai su Allah ya ga kwaye da shi an tayi su yake amma sai su dade su koma ma suna cewa kai ka kuje yakin nan akwai haɗari da sabar ku su yi su idan wata musulma ya sare su ala al'amallahu ala illa maqul dama Allah ya yi ni'ima da mu je tare da ku ba in ko Allah bai sare su na alheri ba kun ciwo musa a ganima sai ka sun ce ya nan ta yi kun tuba abun ba a kuza ko nan azima idan ma na samu ta yi yanzu suna tare da su in rabauta rabauta mai yawa na ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن لئن لم يكن بينكم وبينهم مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما إذا أنا أريد أن أسألك سؤال شيئا أي دعوة من فضل دعوة من تيتا على نسو من جميعات أسامو قرنا مليا يا ليتني يا كيشولا كنت تزدموا معهم تارد السوء فأبوغا الربوتا فوضا عظيما لهم الجرمى لا فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل ويغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما فليقاتل سجسيان في سبيل الله دان الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ويمسك يسعون رعوة الدنيا سنة رعوة متباهية ومن أنفاس مبنية سنة سعون رعوة الدنيا سنة متباهية وكمنا مكين سنة رعوة سنة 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 إيقانة رسولة ونبتوى القرآن wani ƙatin lisa zai zai wanda ya ce ya fi don Allah da ƙatin sai ya kashe a wajen da kuwa aka yi sura kashi to wannan Allah ya ba shi lalari biyu kayan yaƙi an kashe ka lada kayan yaƙi ka kashe lada ka ci nasara a wajen da su gudun ci da sannan za mu ba shi ajiyar azima lada mai girma na malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustarafina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akrimna min hadhihi al-qaryati zalimana waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira to ban ce kuma ka tsaye su da wannan ta bayyana ne ce ya da wannan ma wasu masalai
taurari ne su za su ja ku da dare sannan ba a hanya sun ce a sun tabbatar da ita rana yanzu za su fito da sako da sauke da saurari suke a wani inda wannan taurari su kama da gaba zuwa da ita rana da daddare ake da ya rana ba ce biyu ina wata an gane da suke cewa ga inda suke ga kishiwa ruwan sauka ya ƙare sai dai a buga raƙumi a sharuwa amma su ne Allah ya ce ba wa alamat ba wa binnazan ya rumiya in kuka ya fi zanga sai a yau ta alama a wasu sauran gobe a hannu na الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا الذين آمنوا ولم يسكنوا إيمانا يقاتلون في سبيل الله سواء أولياء الشيطان فكروا كلمة الله والذين كفروا sun kuma kafirai ya ɓata nuna fi sabi da ɗago suna yaƙi ne don su ɗaukaka girman gobokansu ina mata an gane to an saba kenan wannan suna yi don Allah wannan suna yi don gobe ya ɓata nuna ba ɓata nuna aure a shekara ku kashe mutane abokan shekaru kamar yadda na alamu ai kaga sai ku ce wurin tashi ya kallon ɓangon ko kokowa ko wani abu to an ɗaura shida to a ya kai ka abokinka mutum shi ne shida shi yasa sai a fitin ajin da ɗaura ya a shida ku kashe iyayen ginin shida in na kai ne shida da kayan raƙi ba shi shida kai ne shi da dauri a matan gani saurata a kiyayen shekarun mutum ya yi na arziki musamman ya yi na arziki an ɗaura wancan shekarun in kawo ya ga abuta yi da shekarun mutum ne shekarun mutum zai zafi cikin arziki ya ce ka zo mutum kanar ƙwallo ko kokowa ko wani disko ta halaka da wakon arziki ya daidai a samu cikin da ta su libari ai wanda kana rabuwa na su bayan wata aiki sai ya rabuwa ta na alam tara ila alladhina qila rabbukum fa'idukum aqimus salata wa atuz zakat falamma kutiba alayhimul qital idha fariqan minhum yakshawna an-nasa bi khashyati llahi aw ashadda khashya qalu rabbana lima kadabta alayna al-kitab lawla akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalilun wa al-akhirati khayrun liman yattaqi wala tuzlamuna fatila Allah ya ce kul mata'u ad-dunya qalil ka ga musu rayuwar duniya ya karanci wala tuzlamuna fatila ba a koyo su ko da ɗan fatili da ɗan dami karin yasa saboda Allah ba a zari ne Allah da ke musu kofu aiki a kan sun da ku ɗaru kofu aiki a kan ku kama hannayen wa ɗin musalata na kofu aiki a kan kofu aiki a kan ku kama hannayen wa ɗin musalata ko ɗin sallah Allah ma kutu ba da yin rikitani da yadda aka kwanar ta musu ya yi za fari kungo sai ga wasu kaɗan daga cikin su ya ka shauna nasa ta kuma mutane a kashiyar tullahi kamar kuma ubangi a wasu yadda kashiya ko sun kuma rama mutanen da aka قالوا ربنا لما كتبت علينا الكتاب لولا أخرتنا إلى أجل قريب ربنا يا ربي لما كتبت علينا الكتاب
Allah me yasa ka faranta mu yayi? Me yasa? Wala mata dunya gani wala jaratu kayra zaman tabi wala mata dunya ga ya musayar dunya yan kalanci mata dunya ka na wala tuzlamu na batila wala tuzlamu da ba a tauro goda batilu da dan da biyu wala zare ya cikin ta wala ko shi ba a to ko shi Allah ya tauro na aina ma ta kuno yadrukum almaut walau kuntum bi burujin mushayyada inda kuke mutuwa sai ta tuka ko da kuna cikin ginin buru da ruwa kamar da ake yanzu a cikin kudan da a kawo su a sanya wani kungiyar da ta fara ko na ga ana malaika mutuwa a cikin kayan da ku a ruwa وإن تسبوا ما سنة يقول هذه من عند الله إن ولا بيسامس بيكو تسجل الله لا وإن تسبوا سيئة يقول هذه من عند الله إن ولا بيسامس بوا بموا تسجل كشي أولنا الدوغريك وكل من عند الله شمس قومي لدى الله وما لا ولا يقوم لا يقادون يقوم وما لا ولا يقوم يسعون المرتع لا يقادون بس بسنطة يقوم بس بسنطة القرآن ما أصابك من حسنة فمن الله كل يسعنك شركة لدى الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك أبين ليس عليك مجنة ديكارك وأرسلناك للناس رسولا وقال مردود بطاني وقفي بالله شهيدا هذا يسوي الشهيدا من يدعي الرسول فقد دعا الله وإن ديه من دعا الله جاجيس شتويا بأمه ومن تولي بما أرسلناك عليه ما فتا وإن تقول بيا aiko ko sai ka zama hafiza ka bi shahida ka ga shirya ya kakkawa kana mata da su inda Allah ya shirye shi wa yaquluna da suna cewa da wai sun bi bai ga baratu min inda ka bai ta dai batun min ga ladi ta ku in sun ba wurin da kake wallahi ya canza abin da aka yi ba za su fara da shi ba wallahu yaktubu ma yabaytu kada yarunta abin da suka warware barina nu mutawakkala lillah kuma gabanin suka dogara ga Allah ya rasulullah kafi billahi wakila Allah ya isa mai wakilci abala yatadabbaruna alquran wani za su ka juya alquran suna gani karatunta da biri shine ka kalle shi kaga ya tsare ayoyin shi da balagar shi da nahaw sa kallon Qur'ani kallo na lura ba na sauki ba abla ya ta daga nuna Qur'ani shan aya ta ke cewa an ala qulubi da afala ko ta fitani ko ko an samu tukatun zaki ne ba su gane na walau kana min indillahi walau kana min indighairillahi lawajidu fi ikhtilafan kaseera daga wannan Allah ya nuna an samu safari ne ba wai za ta mu aram me ramra wutra aur kawta aur kawta azahu wai za ta mu amun min al-ladhi kuma abin da na arantuwa aur kawta kun azahu sai kayan su kai mu manzo Allah sai su ta daidaita shi to nan aya ce da ke bayyana matsayin ɗan jarida ɗan jarida ka ga mai aiki ne daga alƙur'ani sai aiki su journalist tunda sai sun tace labarin kuma ba haka a gaya musu azabu bi ba su gaya ma annan ba kawai sun ji su tare to duk ko duk labarin sai an gaya musu sai an gwada ma shugaba a ƙa'ida ta news
in ba gwamna ya ce ma commissioner ba ka labarai ba da abin da karjin ka ba a ƙa'ida sai ya zo ya kame ya biya ji miliyan ina kuma abin da ake so a gyara a gyara saboda in aka kwakwar ta kame sai a ja ka tuna a ƙasa shi ya da ya ce zaɓi da sun samu su mu zaɓi kayan azuwa da masu yaɗa magana musamman in tushe da shi na ولو ردوا إلى الرسول وإلى الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. إذا سمعت شيء عن النبي دواء النوم السكري استنباط الشيء ما سلم لا تكون ياتي للباس المطلع. نعم. ولو رفض لله عليكم ورامته لاتبعتم الشيطان ولا رفض لله عليكم ولا رامش. لا تكون الشيطان سيئا كذلك الشيطان كشيء. قاتل في سبيل الله لا يكلف الا نفسك واحدا قاتلك يا كيدان الله يا رسول الله لا تكلف قال كتير السام وقوى الا نفسك اما وهرب المؤمنين أقول إتدم ونسي يا أسأل الله أن يكب باس الذين قبلوا بلا قول الله كامل يا كمان بسكت أبلي إن سنو ده يعني الله يكون تبشي يكابش الله أشد باسا وأشد تنكيلا وإن شيء ما وجدت أن يأتي يكون أولي تنكيلا من يشبع جبعت وعزلتي يقول له نسيبا منه وان منها وان دي شيطو شيطو نجم جسا ولا كل جزا منها دور ننجي نائك الحديد ومن يشبع جبعت سيئات يقول له كبل وان دي شيطو شوتا لشوتا يلا نزنيج مكروك شيا ايك الله وما مسلاج ko islamiya duk wanda ya salla ko karatu kana da kawai in ka zo ka gyara gidan kwallo duk wanda ya zo ya ba aka yi ballaci da iri kana ci ina wata na gane da abin sabon ka da ya ta kana da kawai abin alheri ka da ta kana da alheri kawai da alheri na وكان الله على كل شيء مقيتا الله مقيتا وتمكي ويوالي دكومي وإذا وهيتم بتهية فأيوا بأحسن منها أو ردوا إذا ذاك يقيسوا ويمن إكاو في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته كان الله دا سبتين ينسان لما سنة لي أنسى تا واجبي أما لك أن ينسان لما تو سنة انكو ومتاني ديوا سلما هيني أنسى يا بيا تارون كتو نوم كمتاني لكلا أقرأ ورحمة الله سنة الله يعني duk ɗaya ne sallama ya rasa da kuma sai ɗaya an samu kowar zo kuma ita sallama ne ne shi a yi a sabila ala kabir in kai ƙarami ne ka gama da farko kai za ka mai sallama almashi ala ƙa'idi mai tayyaya shi ne ba na zaune sallama ina wata gane arraki ba ala almashi wanda ke masa babur ko masa mota shi zai ce assalamu alaikum kun ga ka'idar ta ko ƙarami ya yi ba babba yawwa zan manzo Allah ya ce assalamu ismun min asma'i fa afsu ne da su sallama suna daga suwa ku ɗaya da ta shi tsakanin ku taimaki sallama tana kantar da ni bin ka ba da hannu kuma kin sallama wannan gama hannun zai kansa da zuci an gane na nalla kana la kulli shay'in asira Allah
mai kirgigewa ne da kuma kuma wato asiba ya kirgige ta nan da rabana abin da kuka ta dai Allah shi ba Allah ne mun mutunta musu kuma Allah ka yi mu